Dan kuda. Basilo. Ni fa dukan yayi min yawa. To ka tare man. Ta yaya? Wai dukan wani ba za ka iya tarewa ba ne? Yanzu ka duba ka ga nan gidan wani ne. Can gidan wani ne. Ni ba uwar komai nake gaya ma, ni fa sai mai shayi ya tashi ke samun gurin kwanciya. Kai. Sai ka ce ai gaba ɗaya nake gaya ma duniya ta yi mun ta har gitsa ni gaba ɗaya ta ya mutsa ni. To yanzu kai ba su lo me kake so a yi gaya ma abin da kake so. Ai kawai kana ji ko? Kawai na haukaci. Allah. Duk uban da na samu zan kifa mamari. Iya? Kawai ka ce a. In yi magana ka ce ai mahaukaci ne. In fara rama kenan. Kawai. Kaga na fara rama. Kaga ni fa lissafin ka fa ina burge ni. Kai. Ka san me yake ban mamaki in dai aka ce mutum ya dan fika shekaru to zaka ga ya fika tunani ya fika hankali. Ka gane kenan. Kaga ban taba tunani cewa dukan da kake ya na duniya zaka iya rama ba. Kawai ai shine ramuwar. Allah. Ni nan duniya tana duka na ne kuma da min jama'a ina bigewa. Magana ta kare. Kawai. Mu je. Kai. A ga yaran na fa kamar kallon mu masu. Ai mu suke kallon ma. Mu wato mu ne mahaukata. Mahaukata. To mun zama mahaukata. No. La ilaha illallah. Kama kai ya kuli ban Allah. Mahaukaci ne je mu daga gidan mahaukata. Mahaukaci ne. Mahaukaci daga gidan mahaukata ya fito. To wallahi ya ci darajar ka. Ya ci darajar haukansa dai. Allah da sai na ramo. Shi ke ne rama. Allah ka gaba da yana kai. Hauka rana. Kai yake ne fa. Kai. An gama ni din. Je mu ƙara. Na fara rama fa. Alƙur'an na fara rama. No. Dar alamun ce da. Kai yarinya Allah miki albarka wallahi. Allah miki albarka. Kai yi kokari. Gwanda ke kai hidu. Ne za ka wani mutunci? To banda abun ka yanzu dan Allah da nan daga tambaya. Daga tambaya yanzu kai yanzu dan Allah daga tambaya ka dade yarinya kamar wannan. Amma ya muka yi da kai? Kai ba dan girma Allah. Ya ƙara sai na ƙara mara nan. Ki ƙara mar. Kai ƙara mar. wallahi dan ma hangur mu ya. Kai jaba. Ai la birge kai. Kinga. No.